Ayya abokiyar nishaɗi farin cikin kowa, abokiyar nishaɗi gurfi na alfarma, abokiyar nishaɗi abar yaban kowa. Iye gurfi ne wanda ke da manyan mutane, matan gidansa na da alfarma. Ayya matan kirki ne masu kamala ne, to hajiye mera jinjira ta na miko. Jalla wahidin ke ban lokaci na ɗan tsara baitika na kan furici, na wake abokiyar nishaɗi a ji tabbaci, mutanen gurbi ɗin ta mana miƙa gaisuwa. Ayyaha gurbi ɗin abokiya na da nishaɗi, matan cikinsa na ɗan taɓa taɗi, mata ku rausaya kar da ku faɗi, matan gurbi ɗin abokiya ku yi rawa. Ayya, ayya, ayye sai shugabanni ina gaishe ku, hajiya mera sai na gaishe ke, shugabar gurbi Allah ja kwananki, ke ce admin akwai mabiyanki, a YouTube an san ki fannin Nobels, karatunki an kaso ya inganta. Hajiya mera ga ikon Allah, mai abokiyar nishaɗi TV a gaida ke. Hajiya ai ga ikon Allah, kin kama ɗa kuma kin rike sallah, ke ce mataimakiya ba illa, nai jinjina gunki baiwar Allah, kin taka makiya dole su barki, nai jinjina gunki har na miƙa gaisuwa. Aisha Fulani kamshi na tashi, mai kyan halaye akwai dattako, ke ce sakatariya an baki, domin kwa an shaida halayenki. Aisha Fulani ga yar albarka, ke magare ki na zauna miƙa gaisuwa. Hassana Masa'udu da baitin nake, ga mutanen Nizar ina gaishe ke, ina gaida ke PRO mai kirki, a abokiya ana yaba halinki. Hassana Masa'udu mai hakuri ce, ke magare ki na zauna miƙa gaisuwa. Wannan sako ne daga Hajiya Mera, mamallakiyar abokiyar nishaɗi TV da ke kan YouTube channel. Lambar WhatsApp group ɗin ita ce 081 4280 0199.